ki tabo ki damke kauna kar ki bari ta zama farki. Ina san a zuciyarki babu sufa irin ta cuta tun daga can gurin mafarki kin zamto jinin jiki na bani zama gurin da baki. Ki tasiri na so da kauna in ka sake ya kuskure ka har abada ka daina barci. Ke na fi so a so da kauna san kiyara samun kwakwalwa can ya bugan na daina barci. A rayuwa babu kamar so yana da farko bai da karshe in ya shiga a dinga murna in ya fita a shiga kunci. Ta ki tabo masoyiya ta to ki tabo ki aga zango kan kaunar kice na jawo. Shi zansar so da masu kauna shi ke sa jini ya hauru mata zo farar budurwa in ya kamar iyar sarakai akan kini zan zama bawa. Kin cancanta in yabe ki dan kin sace zuciyata kan kaunar ki ban tsayawa. Yan tafiya zubar ni baya zani fito fage na daga. San ki a zuciyata baya ta bakarewa ciwon san ki ya saka ni ba ni ganin girma na Ramiyo mata zo ki tallafe ni ka san da ki dan rike ni ki kai ni cikin gidan masoya. Ki dai so kamar makaho in ya shige a zuciyarka in ka sake ya illata ka ko kuma ma ya saka hauka. Dan haka ke na baiwa kauna so ki rike ki adana man kamsi ki zo ina tsumaye tamkar wanda ke ta maye a zuciyar ki babu layi. Dan haka ba ni san alaye shi dai so wani iri ne na ji yana kashe mutane in ka sake aje ka zaune. Dan haka ni ba ni bari ne tunda muna a zamani na in har aka ce shi ya zo ba zai ba ka shawara ba sai ya shige a zuciyarka. Haka ya saka na hauka begen wata ban sani ba na ji a rai na ba kamar ta. Rabi'u sunana na zo ne man gafarar ki ga koko kiɗan zuba ruwan kauna.